cikin batuttuka 18 da suka tsaya suke akan wannan akan wannan hudu ne kawai suka yi takara cikin 18. So hudun nan su ne akwai Mahmudu Al-Mustapha na jam'iyyar ADC ya samu ƙuri'a 146. Sannan akwai Ɗahir Umar Sani na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'a 10,926. Sannan akwai Mu'azu Salisu ɗan yaro na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 5,499. Sannan na ƙarshensu shine ɗan Bala Usman na jam'iyyar SDP, shi kuma ya samu ƙuri'a 811. To akan ƙarfin da doka ta bani, ina faɗa muku cewa Ɗahiru Sani, ina gaba da Ɗahiru Sani ɗan jam'iyyar APC wanda kuma wanda ya samu ƙuri'u masu rinjaye akan wannan zaɓe, shine ya ci wannan zaɓe. Kuma ina faɗa muku cewa shi ne aka zaɓa a wannan zaɓen. Alhamdulillah. Sunana Sani Ɗahiru Umar daga wasu. Zan dawo in ƙara cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Malam Uba Sani. Muna gode mashi, muna ƙara gode mashi ganin gudunmuwan da ya bada a wannan zaɓe. A tsakani da Allah, bakin wayo na ban taɓa ganin zaɓen da ya samu kula da goyon baya a hannun masu shi kamar wannan zaɓen ba. So da wannan muna gode wa mai girma gona, kuma muna ƙara gode mashi. Godiya na biyu, muna godiya ga shugaban ƙaramar hukumar mu ta Sabon Gari, wato Honorable Malam Jamil Abubakar Albani, algon ciyaman, shugaban ciyamomi na jihar Kaduna gaba ɗaya. Shi ma ba za mu iya mantawa da gudunmuwan da ya mu ba. Sa'annan muna godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya yankin Arewa, Honorable Dr. Muhammad Babawo, wanda shi ma ya ba da gudunmuwan da ba zai musuntu ba. Ba zai yi mu ta kama sunayen kowa da kowa ba, amma dai ba za mu dakata ba sai mun yi godiya ga shi daraktan kamfen, wato Malam Aminu Abdullahi Shagali, shagalin alhairi. Muna godiya da gudunmuwan da suka bada har aka kai ga samun wannan nasara. Muna godiya still ga mai girma speaker na ƙasa gaba ɗaya, Dr. Tajuddin, wanda ya ba mu gudunmuwa, ya shigo mun yi rally da shi, ya aje duk uzurorin shi domin ganin ya daɗaɗa ma jam'iyyar shi ta APC, wanda kuma na tabbatar abin da ya gani ya nuna ma duniya cewa Sabon Gari da Zaria ba wata jam'iyya in ba APC ba. Mun samu wannan goyon bayan ne a gurin al'umma sakamakon irin kula da mai girma gona yake yi da talakawan shi. Muna cewa mun gode da yayin al'umman Sabon Gari gaba daya. Muna cewa Uba Sani sobi ne da yadda na gaba. Godiyar mu ba za ta tsaya ba sai mun yaba ma mutane da suka fito suka yi zaben nan. Duk wanda ya san zaben by election ana samun ƙuri'a ne less than 5%, amma mu an fito an yi zaɓe ana da kusan 9% ko 8%. Wannan ya samu ne saboda kyautatawa da shi mai girma gona yake yi da kuma kula da shi Tajuddin yake da al'umma. So muna gode ma Allah ga wannan, muna gode ma al'umma da suka fito suka yi wannan zaɓe, kuma muna kira ga, muna ƙara ce ma al'umma da 'yan uwanmu da suka yi takarar wannan kujera. Ni kujera ce da aka yi takaranta wanda ba a taɓa yin irin ta ba ma. A duk inda aka yi by election bayan aka samu 'yan takara kamar na kujera ta, kuma wannan ya biyo baya ne cewa mu yankin ba wata jam'iyya sai APC. So cikin ikon Allah
daga cikin hikimomi da jajircewa irin na shugaban karamar hukummu da gonan mu mai girma gona ya zauna da mu da kanshi ya ce ya yi ji daɗi da ya zama yankin jam'iyyar APC ake yi kuma yana roƙon mu je mu sasanta kanmu sakamakon zama da shi mutum 13 suka fita takara sai ya zama ya rage mutum 10 still ya turo speaker na jiha Liman shi ma muna mashi godiya ya zauna da mu domin a ƙara sasantawa a rage 'yan takarar nan amma haka muka je primaries kuma Allah ya bani nasara kuma abun godiya ga Allah 'yan takarar nan duka sun zo sun goyi bayan mu mun gudu tare mun tsira tare muna fatan za mu tafi tare da su kowa karban shi na nan Allah bai manta da kowa ba kuma muna neman shawarwari a gurinsu inda ga mun yi kurakurai a ba mu shawara sannan al'umman gari da suka zaɓe mu bayan mun gode masu su ma muna roƙon da suka kurakuran mu su ba mu shawara a ƙarshe muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma gona kuma muna cewa uba sani so biyu ne da ya